bai san komai ba, na koya masa dabaru da salo na cin amana, sata, zamba cikin aminci, yaudara, kai har da kisan kai. Yau shi ne zai juyo ya ce zai sari hannun da ya bashi abinci. Babu shakka kai mugun mutum ne, amma ina so ka sani cewa ko da ka kashe ita ce za ta tona ma asiri, domin za ta tabbatar da cewa kai ne wanda kai silan mutuwata. Ya kamata ka ɗauki mataki a kai, idan kai ba za ka ɗauka ba wallahi tallahi ni zan ɗauka, sai dai duk abin da zai faru yau. We need three things to be truly happy in this world: someone to love, something to do, and something to hope for. Akuya baya barin wani tabo ba tare da ya goge shi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shahararren kamfanin nan naku mai suna Sultan Film Factory ke gabatar muku da sabon ƙayataccen shiri. Fansa. That moment when you have to bend, to compromise, to give something up in order to gain something greater. Wallahi sai ummi ta fada cikin tarko na. Wallahi da na san shigowa gidanka zai haifar da babban matsala tsakanin kai da matarka, da ban shigo neman taimako gurin ka ba. Ka fita ka bar min ɗaki na. Ba na son ka, ba na son ganin ka, na tsane ka. Wallahi idan baka fita ba sai na kashe ka. Abin da yake kokarin aikatawa kuskure. Kar ki bari kishi ya ɗebe ki kai ki inda zaki je ki da na sani. Zaki ya taro faɗan da ba zai iya ba, don wallahi sai na gabaninsa. Fansa. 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 Executive producer Sultan. Producer Abba Kabugawa. Fansa. And directed by Usaini Ali Muhammad. Rush and grab your copy now.